كنتوا سكنتوا، كنتوا سكتركوا، كنتوا سال عمركوا، كن كلي كتل الأرض جنكتا، كن كلي كتا، با أرض جن، بابو جن باتين دايور، بابو أديني، كو كلي، كنتوا يسمكوا مولد بكوزي آئنكو، فما ننكو، الآنم دونيا ليكي إذا أن يقولون كوز، سيرانا تاجي كياما، أتارا كودا كودا إلي إلانكو، إينا مني، تنبتتو، أسيدكو أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا، واستمتعتم بها، فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الارض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. أسيركم اظهرتم طيباتكم، كنتم يبادونكم في الدنيا، باكو با الجنه، باكو با هرئين، باكو با هدوء، باكو با انواع، اي انا، اي تسكنتي، اي ولاكنتي. اظهرتم طيباتكم في حياتكم الدنيا، كنتم يبادونكم، كنتم كل كنتم على يومكم في الدنيا. واستمتعتم بها، كن غنغوزي، كن فدا كن كوجي سو، a lokacin da kuke so, da yake ubangiji mai hakuri ne, da yake ubangiji mai juriya ne, sai ya kyale ku ba dan kun fi karfin shi ba, sai ya kyale ku ba dan an gane ku ba, sai ya kyale ku dan ku ƙara zunubi tsoriya akan zunubin ku na da, sai ya kyale ku saboda ka'idar su da ke cewa sanastajriduhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. sai ya kyale ku dan lafin zunubin naku ya fi wanda kuka ɗauka a da yawa. wala yahmilunna azqalahum wa asqala ma asqalihim wala yus'alunna yawm al-qiyamati amma kanu yaftarun. sai a ce da ku fa yawma tujzauna azabal hun. a yau za a samar ka muku da azaba ta wulakanci, azaba ta kaskanci, kuma kuntum tastakbiruna fil ardi bi ghayri al-haqq. saboda girman kai da kuka rinka yi, a faɗa muku gaskiya ba ku ci. gani kuke za ku iya sayan kowa, ku sai ɗan adam, ku sai dabba, ku sai mota, ku sai kwamfuta, ku sai fada, ku sai limamin juma'a, ku sai sarkin gargajiya, ku sai talaka, ku sai mai kuɗi. haka kuka ɗauka. ubangiji duk da yake mai hakuri ne ya zura muku ido ya kyale ba gagarar da kuka yi ba. inna rabbaka labil mirsad. ba yanda za a yi ku rayu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi sai kun fara cizon yatsa daga nan gidan duniya. ubangiji na kallon kowa.